autanmu sai ta zama cikin rana. Kullum damuwa gunsu mai ta faɗa da abokina Elmas ni da ɗan Musa mun haɗu ba a tun yau ba. Bara'in mai da kolaye ku ji abin da zan furto, ma'ana ku daina tabama kuma ku daina kokwanto. Mai zagi a gaishe ka Allah wadan ka to kaito, idan baka san da al'amari ba ka ji ka daina dorarwa. Har wani wai ya ce Elnas na neman waje na zama, in an kushe dan Musa har zai bata da shi ma. Babu abin da yake mai kullum na cikin fama, ko da zan bi mai waka ba zan bi mai yawan kai ba. Da muka zanta da dan umma abokina, ina son koyayi editing, yace haka yayi to zauna, yace yanzu to ya za a yi mu samu guri mu tattauna. Akwai wani yaro a jan da janga da Allah yayi mai baiwa. Ka ji buɗe kunnanka alakar ta akwai asali, tun kafin oganka yana samun kogo na gule. Shekarun suna dewa sun kai 10 misali, na waka da ɗan Musa studiyon ma ake duba. Muka yanke shawari zamu jangade da gaggawa, muka je kuma ga gurin makil an cike akwai kowa. Shi ma fa ajandan yana gunma duka dan buga gaisawa, anan naga Sadiya Espata da Abbati suna tarawa. Biya bashi yakan waka da larabci, ai wani lokacin wakar yakan yi har da turanci. Fage na kwaikwayon murya nan ma ba ya sassauci, sai ni kiɗa ya yi waka Elnas har da yau duba. Babba ya gaya mai abin da ya kawo mu, ya ce haba ko dai idan wannan ne ba sai kun zo ba, ya ce fa ba komai. Kuma har yayi dariya ya ce ne ma fa kiɗa za na koya mai, anan ma har muka yi ɗan raha muka watse do muna shi.